Ya aljani dan kundalo. Ya aljani dan kundalo. Ya aljani dan kundalo. Yo kai malam ni in gane inda boka yake, da boka a garin nan, da boka a garin nan tsaya da talauci idan ba sai na yi kuɗi ba shege nake bayyawa wallahi sai na yi kuɗi. Ai kuɗi ba kama hannun yaro sai na yi kuɗi. Boka salamu alaikum. Kai nan baya wani sallama. Ka shigo da baya baya. Ka shigo da baya baya. A to normal ne boka, mu ai ko ta yawa za mu iya shigo ba. Boka kutumar ubanka. Allah ya tsine ma albarka boka. Kai kamar ya Allah ya tsine ma albarka. Ga bokanci ga tsine ma Allah ai sai lalace ce yawa. Yawwa ka gane boka. San me ke tafa da ni? Na san me ke tafa da kai. Gaskiya ne boka. Baka da wani guri wanda ya wuce kai kuɗi kawai a duniya ka fi kowa kuɗi. Gaskiya ne boka, ni ban da wani gurin da ya wuce in yi kuɗi. Na fi kowa kuɗi a duniya. Ka gane? Babu wani mai kuɗin da ya kai ni. Ka gane ko boka? Saboda na gaji da wannan wahalar rayuwar, so nake in zama shahararren mai kuɗi a duniya. Ka gane ai? Amma fa muna da wani sharadi. Za mu sama wasu sharaɗa da wasu dokoki. Dole sai ka ba wannan sharaɗin. Boka, ni in dai zan yi kuɗi, ban ƙi ba kowa ya mutu. Kowa ma ya mutu in dai zan yi kuɗi, na yadda in ci sharɗin da za ka gaya min wallahi na yadda zan bi. Ba dai zan yi